ce an ganka saman hanya a yashi a titi. Haka ne. Ko kai musu laifi ne? Ban san su ba, amma duk abin da suke son su aikata suna so su raba ni da Sa'adatu ne. To, Sa'adatu kuma? Kwarai kuwa Sa'adatu. Akan Sa'adatu ne aka yi maka hakan? Mansur, ina jin ɓacin rai idan wani abu ya same ka. Ka kula. Ina so ka sani kai ba talaka ba ne. Asalin babanka shine Alhaji Adamu ɗan Malam, waton alhajin da aka kashe shekara 10 da suka wuce. Ni? Ƙwarai kuwa. To amma ina ji a gari mutane suna cewa ni maraya ne. A'a, kai ba maraya ba ne. Babanka attajiri ne. An ɓoye wa duniya wannan sirrin ne. Saboda har yanzu akwai wani mutune na nan mai iko wanda yake so ya ga bayanka, saboda suna tsoron haske da irin abin da kake tattare da shi. Wannan shine gaskiyar labarinka. Na gode baba, na gode. Tun da naga ka zo gare ni ya nuna min cewa kana so ka san asalinka, wato ka san kai waye. Ina zuwa, bari in zo, zan gaya ma ko kai waye yau. Wannan da kake ganin shi, duk wata hujja wadda kake so da wani dukiya na babanka yana a cikin nan. Ka je da shi, za ka ga komai da ke ciki. Yanzu yana da ƙarfin gwiwar da zai dawo? Lalle babu shakka wannan karo zan gama da shi. Ka kwantar da hankalinka Faisal. Abin da yake son ka sani shine in muna yaƙi da haske dole ne sai mun goye cikin duhu. Ka gane? Kwantar da hankalinka. Amma ka sani babu shakka dole sai na gama da shi. Kar ka damu, ka bar wannan hannuna kawai. Me yasa baka gaya min abin da ya faru da kai ba? Ko baka son in san damuwanka ne? Abin da yasa ban gaya miki gaskiya, ba na so ki shiga cikin irin damuwar da nake ciki. Gaskiya shine dalili da yasa ban gaya miki ba. Ai damuwa ko ina cikin damuwa. Ka san ina son ka Mansur. Wallahi na sani, kuma na gode sosai da kulawa. Ka gaya mu me ya faru? Zan gaya miki, amma ina so ki bani dan lokaci kaɗan zuwa gaba, insha Allah za ki ji ko me yake faruwa. To ba damuwa, ko iya tafiya mu ci abinci? To kin ga yanzu na fito daga wurin aiki, so kin ga ya kamata a ce na je gida na yi wanka kafin in je wani gurin. Ai ko baka yi wanka ba kai kyakkyawa ne. Kai akwai ki da zulaya wallahi, ba komai, na gode. Ba wani, sai mu yi magana ko? To ba damuwa, na gode.